Masarautar Agege da ke jihar Legas ta Najeriya ta kafu tun shekara ta 1863, wato kusan shekaru 160 kenan, amma a lissafin turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Domin kuwa wasu bayanai na cewa shekarunta sun zarta haka. Kuma dalilin da ya sa ita masarautar ke amfani da wannan lokaci shine lokacin da ainihin turawan mulkin mallaka suka tabbatar da samuwar wannan masarauta a wannan shekara, wanda a wannan shekara ne suka zo suka ɗebi mutane waɗanda suka yi musu horon soja dangane da yaɗa manufarsu ta ainihin mulkin mallaka. Blue Book wani kundi ne mai kunshe da tarihin kasashen Afirka a zamanin turawan mulkin mallaka, inda a halin yanzu aka killace shi a jami'ar Oxford ta Birtaniya. Jami'ar da ta ce lallai akwai tarihin masarautar Agege a cikin wannan kundi, amma fa sai an bata fan 7,000 kwatankwacin naira Najeriya miliyan 5 kafin ta saki tarihin. Sun tabbatar mana cewa akwai shi to, amma sai mun biya a lokacin wajen fan 7,000 suka bukata a can Ingila kenan, a can wannan university din can a wannan Oxford cewa sai mun biya kwatankwacin kudin da ke faɗa ma a yanzu kenan wajen fan 7,000 kafin ainihin su bamu wannan, wato kafin su ba ku dama ku samu wannan tarihin na garin Agege. Domin sun tabbatar cewa muna da, domin ba kowa ake ba, amma tunda sun tabbatar cewa tarihin garinmu yana cikin wannan blue book din, wanda hakan ya bamu damar mallakar, to za su bamu, amma sai mun biya wannan kuɗi. Kazalika akwai wasu kundaye da aka adana su a ma'aikatar al'adu ta jihar Legas, inda a cikin su aka tabbatar da tarihin masarautar Hausawa ta Agege tun zamanin mulkin mallaka. Na yi digiri ɗina a jami'ar jihar Legas inda na karanta tarihi da kuma harkokin ƙasashen waje. So a lokacin da muke project mun kai ziyara a ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya ta jihar Legas. A wannan lokacin da muka duba kundayen sunayen sarakunan jihar Legas gaba ɗayansu, babu wani ɗan bahaushe a ciki tun ma kamin zuwan turawan mulkin mallaka, sai sarauta Agege kawai take da asali kuma take cikin kundin tarihi da tun kamin turawan mulkin mallaka da kuma har bayan zuwan turawan mulkin mallaka. To a cikin shirinmu na makon gobe za ku ji yadda aka fara ɗiban sojojin Najeriya na farko a garin na Agege, inda kuma za mu kawo muku ƙarin bayani kan tarihin wannan masarauta daga bakin mai martaba sarkin Hausawan Agegen.